huduba na yau fi tahziri min al-khamri, hani ga shan giya ko kuma shan wani abun da zai bugar da mutum da shaye-shaye. So wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu da mu aikata shi, mu nisance shi, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana kullu mushkirun khamrun kullu khamrun haram, duk abu da mutum zai sha ya bugar da shi giya ne, dukkan giya kuma haramun ne. So yan uwa, abun da muke so mu tunatar da mutane shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa zakkir fa inna dhikrata tanfa'ul mu'minin, mu tunatar don tunatarwa zai taimaki mu'minai. Kuma Allah da kansa ya ce wa ma halaktul jinna wal insa illa liya'buduni, ya halicce mu yan adam da aljanni don mu bauta masa, shine mu yi abun da ya dace mu nisanci abun da bai dace ba. A rayuwanka ka yi abun da ya dace, a nisanci abun da aka hana. Kuma ya ce mana kullu nafsin za'iqatul maut, duk abu mai rai wata rana zai ɗanɗana mutuwa. So don haka yan uwa, muna horo kamar yadda aka faɗa mana alhamdulillahi alladhi halaqal insana, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicce mu ɗan adam. Wa allamahul bayan, sai ya sanar da mu bayanai, wannan ya kamata a yi shi, wannan ya nisance shi. Wannan ba kowa ya san abun da ya kamata a yi kuma a nisance shi. Wa zayyanu bil aqli, sai ya sanya mana hankali. Wa sharrafahu bil iman, ya sa mana imani, muna da imani. To don haka wa zayyanahu bil aqli, kuma ya sa mana hankali. Mutum yana da hankali, yana da imani, ya mana wannan daraja, to sai mu yi abun da ya dace, mu nisanci abun da bai dace ba. So shaye-shaye shine uwar dukkan masifa. So don haka me mutum zai yi a rayuwansa shine ya nisance shi. Annabi ya ce mana sharibul hamru mufsidun lidinihi wa sihhatihi, wanda yake shaye-shaye yana ɓata addininsa, yana ɓata lafiyansa. Zai ce maka wai zai sha don yayi lafiya, kaga baya iya tafiya, baya iya yin komai. So to irin wannan abubuwan mu nisance shi, yinsa bai da amfani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana, yana faɗa mana mu inna Allah ta'ala lam yaj'al shifa ummati fi ma harrama alaihi, Allah bai sanya waraka da abun da ya haramta ba. An ce mana kamin mutum ya shaye-shayen nan sai Allah ya cire masa imani. Sai mutum ya ce wai in yayi shaye-shayen nan idonsa zai kallo mai kyau, in ka ganshi zai yi kallo ne, zai ce zai yi karfi, tafiya ma ba zai iya yi ba. So ya ce bai sa waraka akan abun da Allah ne ya ce wannan kada ka yi shi, kamin mutum ya yi shi sai Allah ya cire masa imani. Sai mutum ya ce a'a, in zai yi karfi, in zai yi kaza. Zaka ga mutum yana tafiya yana fitsari a hanya, zai tafi tsirara, ba abun da baya faruwa. So don haka an nisanci irinsa. Annabi ya ce mana miftahu kullu sharri, ita ce mabudin dukkan sharri, ita ce mabudin. Kuma ya ce mana ummul haba'is, ita ce uwar dukkan masifa. Shaye-shaye shine uwar dukkan masifa. Yanzu da za a kama kidnapper, da za a kama dan shila ko dan boko haramun ko dan daba ko wani yayi rafin na wani, wai da wata ko wani abu ya faru, yaka bincika zaka samu yayi shaye-shaye ne. Don wanda zai yi dina bai da imani, wanda bai da imani kuma mai bare ba, wanda ya dauko uwar dukkan masifa. So wannan abubuwan mu nisance shi, bai da kyau. Mutum zai ce in yayi ai zai hankali, in zai tafi kaza, dukkan mu nisance shi. So kamin mutum ya wannan abu sai Allah ya cire masa imani. Duniyan nan fa mun zo ne fa za mu tafi, permanent house namu. Yanzu ba kunta ne muka zo a nan da cikin karamin lokaci mu koma inda za mu huta har abada. To kuma Allah ya ce mana mu zo mu bauta masa, mu yi abun da ya dace, mu nisanci abun da bai dace ba. Mutum ya ce wai shi zai yi kaza, zai yi kaza, abun da bai kamata ba. Allah kuma ya ce ba rai magani abu ba solution nashi ba, kace kai sai kai, ina abun zai kai mutum. Yanzu haka mutum zai sa a ɗauki uwarsa a kidnapping ko wani abu, duka zaka samu wannan ne. Ba shi ne aka ce mana uwar duka masifa ba. Mutum zaka ga ya je, yanzu zaka ga mutum ya shiga mota yana ganin lambatu ko katanga sai ya je buga masa, in ya bugu mai bare ba. So kuma duk wanda zai contribution a wajen Allah ya tsine masa. Wanda zai sai da kayan shaye-shayen, da wanda zai dafa shi, ko nomansa zaka yi ko dakonsa zaka yi, in dai zaka ɗauka Allah ya hana don ka cutar da mutane. Addinin musulunci addini ne wanda ake so, wanda ake kyautatawa mutane, ba abun da zai cutar da mutane ba. In aka samu dan shaye-shaye a unguwa ɗaya, zaka ga mutane sun shiga uku ai. Wanda ya shaye-shaye zai zo ba abun da bare yi ba. Yaranku, mutanenku, kowa bare zanna lafiya ba. Amma addinin musulunci addini na kyautatawa, kullum ake so mutane su zama cikin hankali, mutane su kyautatawa juna. Amma wannan in aka zama shaye-shaye kuma za ka ga
me ba a yi? Ko ɓarawo aka kama za ka ga duk wanda zai yi wannan abun sai Allah ya cire masa imani. Mutumin da bai da imani me ba zai aikata ba? Ba abun da ba zai aikata ba. So mu ji tsoron Allah a rayuwarmu. Wannan mun zo mu yi abun da ya dace, mu nisanci abun da bai dace ba. Kamar yadda annabi ya irga mana ya ce mana ishma shi ta fa innaka mayyitun, kai duk rayuwar da kake so wata rana zaka mutu. Kai adalci, kai kyau, wata rana zaka tafi, ka tafi gidan aljanna. Kai rashin adalcin ka wata rana shi ma zaka tafi. Mun da yi wani rashin adalci ko zai tafi abun nan wuta, Allah ya kare mu. Yace wa ahibba ma shi ta fa innaka mufariqun, ka so duk abun da kake so wata rana zaka rabu da shi. Yau Allah ya dauki rayuwar mutum, me zai da naira nawa za a hada shi? Da me za a hada shi? Za a je a binne ya tafi. Wa amal ma shi ta fa innaka majzum, ka aikata duk abun da kake so, kafi kowa bautan Allah. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam irga mana wa'ansu abubuwa, yace mana ittaqul maharim taku a abadun nas. Mu nisanci abun da bai da kyau sai mu zama kowa mu fi kowa bautan Allah. Allah ya sanya mana hankali, ya mana komai, ya ce mana wannan abun kada a yi kusa da shi. Sai mutum ya ce a in yayi zai yi kaza, in kai kuma ya yake? Allah ne ya ci da ya halicce ka, ya ce maka kada ka yi shi, yana da hatsari, kamin ka yi shi sai Allah ya cire ma imani sai mutum ya ce zai yi. Shi ne annabi ya ce mana ittaqul maharim taku abadun nas. Ka nisanci abun da Allah ya hana sai kaga kafi kowa bautan Allah. In dukkan mu za mu nisanci abun da bai da kyau ba mu huta ba. Ko ma me in dai ba naka ba za ka nemi haƙƙin wai ne ka yi wannan, ba a huta ba. Duniya ta huta ai, za a samu fitina ne ko wani abu? Ba a samu ba. Yara sun kyau, jama'a sun kyau. Duniya an huta. Addinin musulunci na kyautatawa ne, wanda in kana da dalili ka taimaka wa kowa. Yanzu ka tona bohol, mutum nawa za su yi amfani da shi? Ko ka yi itace ko ka gera hanya? To irin wannan ne aka ce za ka samu moriyarsa har bayan rayuwanka. So don haka ya ce mana mu nisanci abun da bai da kyau sai mu bi kowa bautan Allah. Kuma ya ce mana warba bi ma qassama Allahu laka takun agnan nas. Mu yarda da abun da Allah ya mana sai mu fi kowa abun wadata. Sai ka ga mutum ya ce a yana son kaza sai ya yi shaye-shaye ya je rikici kaza, ina zai kai shi? Ka yarda da Allah, abun da Allah ya baka sai ka gode masa. Kana da dukiyanka amma sai ka je ka cutar da wani, ka je ka sa a ɗauki wannan, ka zai ka sa yaran da suke fita shila su yi mai dinnan ba su da abinci da iyayen suna ciyar da su, ba su yarda da abun da Allah ya musu ba. So kuma in mutum ya tafi a wannan al'amarin a shaye-shaye da barna, ina zai tafi? Zai tafi wuta har abada. Annabi ya ce mana wa ahsin ila jarika takun mu'minan, ko yaushe mu kyautatawa waɗanda muke tare da su zama mu'minai. Don haka kada ka kawo abun da yara za su sha ko mutane za su sha su wahalar da mutane. Mu kyautatawa juna ne aka ce mana. Mu kyautatawa juna sai mu zama mu'minai. To duk inda aka kyautatu bara a samu wannan barnan ba. In dai aka haɗa kai aka kyautatu, waye zai shaye-shaye? In ma akwai wanda zai yi, za ga za a masa magana ko za a ɗauki mataki zai daina. Kuma annabi ya ce mana wa hibba lin nasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman. Mu sowa ƴan uwanmu abun da muke sowa kanmu sai mu zama musulmai. Musulmi shine wanda yake son kowa, yake so ya kyautata masa, yake so abubuwa su yi kyau. So don haka wannan uwar dukkan masifa ne, abu ne wanda bai da kyau. Sai ka ga mutum ya yaudari kansa wai in ya sha zai iya tafiya mai kyau. In ka gan shi yana tafiya yana faduwa kana tausaya masa, shi kuma yana ga yayi abun nan. Za ka ga mutum wani zai yi tsirara ma yana tafiya, wani yana tafiya yana fitsari yana wani abubuwa, ba abun da bare iya aikatawa ba. Don imani babu a wajensa, hankali babu a wajensa. So don haka shine muke roƙon ƴan uwa musulmi mu nisanci abubuwan shaye-shaye. Sai da shi kada ka yi shi. Ɗaukan kayan wani duk abun da zai kawo irin wannan abubuwan kaza ka zo kusa da shi. Annabi ya ce duk wanda yake alaka da wannan abu Allah ya tsine masa. Kuma sai mara imani zai yi wannan abu. To za ka ɗauki abun da zai cutar da mutane? Addinin musulunci ana so abun da zai kyautata wa mutane ne. Yanzu misali ka shuka itace, za a yi amfani da gawayin, za a yi amfani da itacen, wani zai je ya danga, wani zai zo ya zanna, za a yi parking na mota, dabba zai tsaya, kowa ba zai amfani da shi ba? To amma in mutum zai shaye-shaye kowa ya zai cutar? Ba wanda ba zai cutar ba. Mutum za ka ga ya yi shaye-shaye iyayensa ma ba zai bar su ba. Za ka ga ya sa an ɗauke su ko kuma ya sa an kashe su ko wani abu ko an cutar da su. So don haka addinin musulunci na kyautatawa ne ko yaushe. Ana son addinin musulunci ba wai ko mutum ba, ko dabba ko waye ko musulmi ko ba musulmi ba, kyautata. Zamanin annabi haka aka yi ta yi. Dalilin kyautatawa za ka ga ana ta trufin ana shiga addinin musulunci, kuma duk inda aka zanna haka za a samu wannan al'amari. So don haka mu nisanci duk lokacin da kuwa muka haɗa kai irin wannan ba rai ba. Aka haɗa kai a anguwa ana son juna da sauransu, wa zai zo ya kasa abun sayarwa yana wahalar da mutane? Wa zai zo ya shaye-shaye? So Allah ya taimake mu. So don haka shine muke roƙon ƴan uwa kuma mu tsaya da addu'a, mu kyautata wa juna,
mu zanna lafiya. Annabi ya ce mana la yutimmu imanu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Imanin ɗayan ku bai cika sai ka so wa dan uwanka abin da kake so kanka. Duk abun alheri da kake so ka so wa mutane shi ba. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana imani, Allah kuma ya kare mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, sanya mana albarka da zuriyoyinmu. Waɗanda suka rasu Allah ya ba su gidan aljannatul firdausi, mu Allah ya sa mu cika da imani. Mara lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Waɗanda suke cikin wani matsala a rayuwa Allah ya yaye mana, Allah ya sanya mana albarka da zuriyoyinmu. Fitintunu da yake faruwa da irin abubuwan shaye-shaye na Allah ya yaye mana, Allah ya ƙara mana imani da haɗin kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.